Makalar ladhi ishtarahu min misra ko Allah ya taimake mu ya kare mana zuriyar mu daga irin wannan jarraba mai tsanani, ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya dauka, ya kare mana mutuncin mu da addinin mu da rayuwar mu, ya taimake mu, ya wanke zukatan mu, ya cire hasada a cikin zukatan, ya ba mu ikon tabbatar da ni'imar da Allah ya ba wa kowa, ya ba mu ikon son juna don neman yardarsa. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa ala kulli shay'in qadirun. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. malam mai tambaya ta farko take cewa shin da gaske ne babu kyau mutum ya rika kallon tarihin annabawa, wato wadda aka yi drama a cikin irin nasu annabi Yusuf da sauran annabawa? Malamai sun kara wa juna ilimi akan kwaikwayon waɗannan dramomi din. Malaman da suke da ɗan sassauci suka ce babu laifi shirya su zuwa ga yara, amma kuma dole a ciki a nuna wa yaran nan waɗanda suke acting a matsayin annabawa ba annabawa ba ne, saboda akwai kuskure mai girma ki dauki dan adam a yanzu ce shi dai a matsayin annabi a cikin drama. Wannan na farko akwai kaskantar da darajar annabi, na biyu akwai kaskantar da matsayin annabin a zukatan yaran da ke kallo, tunda yaro yana ga zai kalli annabi a TV ai zai dauki annabin ma wani karamin mutum ne, saboda duk abin da kake kunna kaset din sa ma wata kila kaset din a karya shi a gidan, sidin a karya shi ko a lalata shi, duk mai iya yiwa ne. Suka ce to ko za a yi drama kada a nuna wani yana aktin a matsayin annabi, kawai sai dai a yi sauran mutane amma banda annabi. Wasu malamai suka ce gaba ɗaya bai halatta ba, saboda ya shiga cikin nau'in wasa da Allah ya ce a fahasibutum annama khalaqnakum abathan, kuma suka kafa hujja da hadisin Abu Dawud rahimahullah da annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce wailul liman yuhaddith liyudhika bihil qawm wailul lahu thumma wailul lahu. Hadisi ne da yake hasan. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace bonan Allah ya tabbata ga waɗanda suke abu na drama ko abu wani na film don su rika ba mutane dariya ko abun da ya kama da wannan, bonan Allah ya tabbata gare su. Da wannan malamai da dama suke iya gabe halatta ba, wanda suke ga ya halatta ta suka ce kada a sa wani a matsayin annabi. Ala ayyati halin, ko da ba a yi drama ba, a karantar da yara kissosin annabawa iya da kyau, amma yin drama din gaskiya in za a haƙura na fi amintuwa da wannan, saboda wanda suke draman sau da dama suna yi dai da manufan neman kuɗi. A cikin wannan sai a yi ababe da dama ma da ya saba wa nassin Qur'ani, wanda bai san addini ba sai ya ɗauka cewa haka addinin ya karantar da abu, sai zo su rike wasu ababe da addini ma bai da abun ba, ko a zo a yi wani abu a wani masallacin ma da ba akan karantarwan addini yake ba. So da haka ala ayyati halin, ko da ba mu yi drama ba mu karantar da ya'yan mu kissosin wannan annaba akwai alheri, kuma wannan shi yafi dacewa. Diraman ko da ana ga halascinta babu kokonto, haƙura da ita, wannan drama na annabobi shi yafi alheri. In dai za a yi drama ne na annabi to bari shi yafi alheri. Ala ayyati halin wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai wannan take cewa malam shin akwai a musulunci akwai laifin da ɗa zai yi wa mahaifinsa har ya kore shi a gida? Ana iya samu idan ɗa ya balaga, idan ya zama fitina ne dan babu laifi za a iya rabuwa da shi cikin magana mafi inganci, don haƙƙin ɗa yana zama wajibi akan iyaye gabanin ya balaga. Idan ku ya balaga ɗa yana sata, an kai shi islamiyya ya ƙi karatu, an kai shi kaza ya yi karatu ya ƙi, an kai shi neman ilimin koyon sana'a ya ƙi, an kai shi wurin sana'a ya ƙi, an samu ɗa mazinaci ne, a'a yana shaye-shayen giya, a ramadana baya azumi, idan an yi dukkan matakan gyara ya gagara aka ce ya bar gidan, ana tunanin korensa zai iya sa ya tube ya gane ya gyara, to gaskiya an yi wannan babu laifi a ciki, saboda na san maybe yana faruwa gare ku ne iyaye mata, ku kuma mata Allah ya jarabe ku a gida, duk dan da ya fi lalacewa kuma hankalin uwa sai ya koma kansa gaba daya. Duk sauran 'ya'yan ba ta ganin su yanzu, gashi can dai gashi ya zama chabros yanzu, duk tunanin ta kan chabros ne, amma sauran 'ya'yan nata ga su Abdullahi, ga su Ibrahim, ga su Musa nan, ga su Hawwa'u nan anan wurin, ga su Safiya, duk bai dame ta ba, yanzu chabros take kallo ita gaba daya. Ita kuma mace jarraba kenan, duk wanda ya lalace sai hankalin uwa ya koma kai gaba daya, ba ta bacci sai ta ji ina yake, komai tunani akai yake, kuma ba ta so ta ji laifinsa, saboda kauna na uwa na musamman ne, babu kokonto akan haka. Allah zai ba ku mafita, hakan babu laifi akai abin da kike yi, amma dole kuma mu taimaka wajen gyarawa. Idan koransa zai sa ya gane ko kuma kimar barazana, in babanka ya kore gashi ya kore ka, ka zo ka bashi hakuri ka gyara halayenka, in zaki wannan shi yafi alkhairi. Sai ki yi kokari ki ga kin fahimtar da shi akan kuskurensa, don cikinsa kada ya ishe shi damuwa idan aka bar shi, sai ya tube ya dawo gida, wannan alkhairi ne, wallahu ta'ala alam. Sai wannan take cewa malam tana da juna biyu ne, a kullum in ta zo yin brush
wato ta zo goge bakinta da brush sai ta yin amai, shine take tambayar malam ya matsayin azuminta. Amai da mutum ba shi ya kwakulo shi ba da ikon Allah baya karya azumi, don hadisi ya ce man zara hulkai fala qada alai wa man istaka falyaqdi. Wanda amai ya zo masa da kansa bai kwakulo ba babu ramawa a kansa, amma wanda da gangan ya kwakulo amai din kuma to zai rama. Kula ga wannan, kada yin brush din kullun ya sa ki ta kwakulo amai da kanki, wanda ya wuce a baya babu damuwa. Shawari na gaba gare ki nemi ko aswaki ko ki nemi wani nau'in abun goge baki da sauransu wanda za ki rika gogewa ba tare da kin yi amai ba. Tun da kin gwada brush ya gagara sai ki dawo ki aiki da kuma aswaki ki gani, amma matukar yi kika yi ya zo ba da gangan kika yi ba da niyya ba, wannan ba zai bata miki azumi ba, don wanda ya kwakulo da gangan shi ake magana azumin sa ya lalace. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan take cewa malam me hukuncin miji ya ce wa matarsa tana kama da mahaifiyarsa, shin wai babu aure a tsakaninsu? Alayyati halin wannan baya haramta aure, magana mafi inganci, amma abin da ya kuskure ne kwatanta iyali da mahaifiya, saboda iyalin mutum halal ne ya kusance ta, mahaifiya haramun ne. Don haka ya fada ya ce kina kama da ita bai yi ba, amma kuma ba zai haramta aure ba. Inda ya ce kaman ke komai naki ɗaya ne da na uwarsa, ya faɗi haka, to anan shine za a ce tana iya haramta. Shine yayi izhari gare ta ya ce komai naki, malamai suka ce to wannan jumla na iya daukar komai nata, wato kenan hatta aurenta, amma cewa kawai tana kama bai yi daidai ba, amma ma ya daukan sa babin kuskure ne ga bai kiyaye, amma wannan ba zai zama dalilin ya bata aure ba. Misali ya ce kina kama wajen haske da mahaifiyarsa, kina kama wajen jiki da mahaifiya, wannan insha Allah ta'ala ba zai bata aure ba. Amma inda ya sifata komai nata ne da mahaifiya, to anan shine aure ke iya lalacewa, amma ko a wannan halin maganar da ya haƙura shi ya fi alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Sai na ƙarshe take cewa don Allah malam ka gaya mata hukuncin family planning na wadda ake a asibiti, wadda ake sawa mace abu a jikinta, me hukuncinsa a musulunci? Family planning to family planning kala biyu ne, akwai wanda ake kiransa da cewa child spacing, wato ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa, akwai kuma wanda ake kiransa tsaye da haihuwa gaba daya. Idan na ba da tazara da tsakanin haihuwa da haihuwa, in akwai dalili mai karfi ya halatta, kamar yadda Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan hafizahullahu ta'ala ya faɗa, saboda sahabbai suna yin azalo, kamar yadda Jabir bin Abdullah ya faɗa radiyallahu anhu, kunna na azilu wal Qur'an yanzil, muna yin azalo da iyalai kuma Qur'ani yana sauka bai hana mu ba. Suna kusantan iyalansu, idan suka zo kusa da samun gamsuwa sai su nisance su, sai zama babu wani abun da ke fita daga jikin juna ya shiga jikin juna. Dalilin wannan sai Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan ya ce ya halatta a yi child spacing, ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa, kamar na farko idan ya tabbata cewa zai affectin lafiyar uwa, za ta cutu da lafiyarta, ko na biyu zai cutar da 'ya'yan da ake haihuwa saboda ba a musu tarbiyya mai inganci saboda yawan gaggawan haihuwa. Ya ce a nan ya halatta a yi child spacing, amma terminating tsaye da haihuwa gaba ɗaya in babu dalili haramun ne. In akwai dalili cewa zai iya halakar da uwar, to anan ya halatta, amma kawai saboda kin aihuwa a ce an hana uwar aihuwa, ya'ya biyu sun ishe shi, ko uku ya ishe shi, ko hudu ya ishe shi, kamar aqidan yan boko kenan ko, to wannan haramun ne a musulunci. Amma in yana taba lafiyar uwan aka ce in ta haihu zai iya halakar da ita, to anan ya halatta a tsaye da aihuwa gaba daya. Mafhum? Tayyib, insha Allah ta'ala, wallahu ta'ala alam. Sai a karshe akwai wanda suka rubuto takardu na neman fassarar mafarki, ban sani ba ko sun dauka mana na fassara mafarki. Akwai wanda ta rubuto dogon takarda dai akan fassara mafarki. Ta yi mafarkin ruwa ko? Ga lambu kala kala, ta yi mafarkin abin nan kifi ko? Shi da irin mafarkin mata sun ruwa ne suka za kaza, haka ne ko? To Allah ya taimaka, zan karbi takardun zan karanta, akwai abin da ke da muhimmanci na sa ko a cikin karatu a gaban insha Allah ta'ala za mu saka. Allah ya taimake mu, Allah ya karbi ibadunmu na kwarai, ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya taimake mu, ya ji gan iyayenmu da malamanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala